Turka shi, wata sabuwar cakwakiya da ta ɓullo a cikin shirin na Labarina, inda Mai Martaba Sarkin Gabas ya umarci Abba Galadima da ya saki matarsa Sumayya. A yayin da Mai Martaba ya kawo nan da zancensa a zaman fadan, inda muka ga Wambai yana furta cewa daman tun ba yau ba ya kamata a saki matarsa. Kenan mai saurare, idan aka ci gaba da tafiya a haka, me yake shirin faruwa a cikin shirin na Labarina? Za ku iya bayyana mana menene ra'ayinku game da idan Abba Galadima ya ji Mai Martaba ya ce saki matarsa, wanda hali zai tsinci kansa? Inda muka ga Kilishi tare da Ismail suna ayyana cewa inda Kilishi har da cin alwashin cewa 'yan sanda ko sun buƙaci sama da miliyan 50 za ta bayar don ganin an ga bayan Sumayya. Wannan wace ƙiyayya Kilishi ke nuna wa Sumayya ne, inda Ismail shi ma ya goyi da bayanta. Muna nan muna zuba ido don ganin halin da yake faruwa. Ku dai ku ƙara gyara zama don jin abin da muka zo da shi a ƙarshen bidiyon nan. Sai ku daure ku yi subscribing ɗinmu, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu amannan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. A baya dai mun ga inda 'yan sanda suka buƙaci da a ba su Amira don ganin su tafi da ita, inda Fulani ta yi kicin cewa ba inda za su tafi da Amira. Inda a nan dai 'yan sandan sai suka nemi sulhun cewa to za su iya mata tambayoyi a nan gida. A nan dai sai Mai Martaba ya shiga maganar cewa ya kamata Amira ta fito ta amsa wannan tambayoyi. Yayin da Amira ke ƙoƙarin fitowa, sai ga Kilishi sai ta zame sai ta je wajen Amira, inda Kilishi sai ta tsara mata yadda za ta faɗa. A nan kwa Amira ba ta kwata ba, inda sai ta zayyana wa 'yan sandan ƙarya da gaskiya. A lokacin dai Amira ta so faɗan gaskiya abin da ya faru, amma kuma yayin da Kilishi sai ta zo sai ta canza mata ra'ayi. Kilishi ta canza mata ra'ayi ne kan cewa dole sai an tuhumi Sumayya da mugun laifi, inda a kotun aka buƙaci dole sai Amira ta zo, sakamakon cewa Amira ce shaidar da ta ga dukkan abin da ya faru. Bayan Abba ya dawo daga inda ya je, sai gashi Jamila ta zo tana zayyana mai abin da ya faru tsakaninsu da su Kilishi. Hankalin Galadima ya yi matuƙar tashi, inda ya ji Jamila na cewa dukkan wani tugu da ake haɗawa to Kilishi ce. Ku daure ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunan muhimman rahotannin. Ku biyo mu a shirinmu na gaba don jin abin da muka zo da shi. Mun gode ƙwarai da gaske.